أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina so ne aiki da wannan dama na tunatar da 'yan uwa akan abin da ya shafi falalan annoba. A waɗannan kwanaki da aka shiga jarrabawa na coronavirus, hankalinmu ya karkata wajen damuwa da illolin da annoba ke wanzarwa a cikin al'umma, musamman na asarar rayuka da makamantansu. Sai na ga akwai bukatar na tunatar da 'yan uwana akan cewa ita annoba, in mun duba janibi na jarraba mara daɗi, a kuma cikin takardun addini akwai ɓangaren da take zuwa da falala da kuma alheri irin nata. Annoba ba sabon abu bane a tarihin duniya. In muka ɗauka daga cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an samu annoba da dama da suka faru, wanda malamai sun yi takardu sama da guda 40 akan annoba gaba ɗaya. Misali, akwai littafi irin na wasu na tarihi musamman sun ambaci annoba kamar at-tarikh na Imam at-Tabari rahmatullahi alai, haka cikin Sirru Alamin Nubala na Imam az-Zahabi rahmatullahi alai, haka cikin littafi na Kitabu Tawa'in na Abubakar ibn al-Arabi rahmatullahi alai, cikin Badlul Ma'un fi Fadl at-Ta'un na Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai, haka cikin littafi na As-Suluk na Imam al-Maqrizi rahmatullahi alai. Waɗannan misalai ne kaɗan na takaddu da malamai suka rubuta akan bayanin annoba da ke aukuwa da jarrabawa da ke ciki da kuma irin alkhairan da ke cikinta da falala. To wannan nasihar da zan yi shine na tunatar da mu janibin falala da kuma alherin kawo annoba, wanda wannan zai rige mana raɗaɗin damuwa da fitintunun da ke ciki da kuma sharri da take zuwa da shi. Idan muka duba a tarihi, annoba ta faru lokuta da dama, wanda misali tun a zamanin sahabbai akwai amwas da aka yi wanda ta ɗauki rayukan sahabbai kusan ɗaruruka, irin su Abu Ubaida radiyallahu an, irin iyalin Abu Musa al-Ashari radiyallahu anha, da yawa daga cikin sahabbai sun rasu, sannan tabi'ai dubbai sun rasu. A lokacin annobar ta ɗauki mutane kusan 25,000 ko adadin da ya kama da haka. Ta faru wajen Syria da Palestine a yanzu. Na biyu, idan muka duba baya-baya kamar a hijira shekara ta 218, an yi wata annoba a ƙasar Misira, wanda ta ɓangaren Misira, ɓangaren Suriya, har da wani ɓangare na Europe kaɗan. Wannan annoba da aka yi a lokacin ta ɗauki rayukan mutane da yawa a ainihin Egypt, wato Misira kenan. To the extent that an ce a tarihi kusan babu wani gida da ba a ɗauki rai a cikinsa ba. Wani gidan mutum ɗaya ya rasu, wani biyu, wani uku, wani duk sun rasu. Bi ma'ana babu gidan da za ka shiga da ba a yi rashin rai a cikin wannan gidan ba. Idan muka duba a shekara ta 228 an ƙara yin annoba wanda ta shiga Azerbaijan. Wasu malaman tarihi suka ce wannan ta Misira ne, a shekara 10 ta shiga Azerbaijan. Ta ɗauki rayukan mutane a cikin Azerbaijan da aka yi matakin da hatta likafani ba a samu. Kawai mutum ya rasu a kansa ɗauka abun ne shi, babu ko likafani ya ƙare. A shekara ta 400 da kaman 6 ko abin da ya kama da wannan, an yi annoba a kasar Basra, wanda annobar ta kai matakin da mutane rasuwar da suka ya wuce a kai mutum makabarta abun ne. Kawai za ta zo duka gida ta halaka mutane, kofar gidan kawai za a kama a rufe, ya zama kabarin mutanen gidan. Wani lokaci a kulla gidan kawai sai a yi sallah a kan gidan saboda duk ma'abota gidan sun rasu. So waɗannan duka sun faru a cikin tarihi. A shekara ta 448, kamar yadda Imam Zahabi rahmatullahi alaihi faɗa, an ƙara yin annoba mai tsanani wanda ta shiga wani ɓangaren Europe, ɓangaren Asia, sanadinta mutane da dama sun rasu a duniya. Haka baya ga wannan aka zo aka yi ƙololuwar annoba da ake kiranta the Black Plague ko kuma the Black Death, wato bakar annoba, al-Ta'udul Aswad. Wannan bakar annoba kusan a ce a tarihi an ce ba a taɓa yin annoba ta ɗauki rayukan mutane irin ta ba. Misali, a cikin As-Suluk na Imam al-Maqrizi ya yi magana mai tsawo a kanta, cewa wasu malaman tarihi sun ce wanda suka rasu a kan da sama da mutum miliyan 200 wanda suka rasu. Wanda suka kawo mafi kankanta shine mutum miliyan 75, amma daga miliyan 75 har miliyan 200 malamai sun kawo. Wannan annobar ta kai da babu inda mutum zai gudu. Mutum ma zai gudu ya je wani gari zai ɓoye, sai samu duk mutanen garin masu rasu, babu kowa da ya saura. Wannan annobar ta kai matakin da yau za a haifi yaro bayan kwana 2 ya rasu, mahaifiyarsa ta bi bayansa. So waɗannan abubuwa duka sun faru a tarihi.
a shekara ta 833 an yi annoba a kasar Misra, wanda Ibn Hajar rahmatullahi alaihi ke cewa shi ma ya ga wajen guda 5 a wannan annoba. An ce hatta 'ya'yansa sun rasu, wasu sun ce 3 wasu sun ce 2. Magana mafi inganci 'ya'yansa guda 2 mata sun rasu a cikin wannan annoba din. Yace da kansa ya ga annoba ɗaiɗai kamar guda 5 a rayuwarsa. So da haka annoba ta faru a lokuta da dama a tarihi, kuma dukkanin su idan suka faru za ka ga akwai darussan da ake karantar da mutane a cikinsu. Musamman ka duba cikin as-suluk, yace a tanin da aka yi annoba masallatai ma akwai wanda an kulle su na shekaru ko sallah ba iya cikin saboda annoba din. Haka a ƙasar Saudiya an yi annoba kala-kala wanda a shekarun baya ya kai matakin da komai a ƙasar ya tsaya. Saboda haka ita annoba ba sabuwar aba ce, tana faruwa daga lokaci zuwa lokaci. Mu a Najeriya mun san na kwalara, mun san annobar Ebola, mun ga sunan da dama an sani. A Najeriya an yi annoba shekara 103 da suka wuce, ya dauki rayukan mutane da yawa, kamar a cikin jihar Kano mutane da dama sun rasu a wannan shekara da su. Waɗannan abubuwa duka ba sabi bane. Tunda ba sabi bane kuma sun akwai raɗaɗi a ciki, to sai mu duba wani bangare kuma na alherin da annoba ke zuwa da shi. Ibn Hajar rahmatullahi alaihi cikin Badlul Ma'un fi Fadl at-Ta'un a shafi na 378 ya kawo wasu muhimman al'amura na falala da ke cikin annoba. Na farko daga cikin ke cewa wa min fada'ilil waba wal tawa'in, iya daga cikin falalan annoba da cututtuka da suke faruwa. Na farko yake cewa taqsirul amal, yana sa mutane su rage buri. Mafiya yawa gabanin zuwan wannan coronavirus kusan kowa iya da buri irin nasu, amma da yawa sun manta. Wani yau ya fi sati bai tuna ba abin da yake gaba da shi na ambition ba. Ambition ɗinsa ma bai tunawa, me vision ɗinsa ya manta, me dalili kawai na struggling ne for survival. So da kaga na farko annoba ta zo takan rage buri, kuma addini ya karantar da mu rage yawan burace-burace da ba su da amfani. Na biyu yace tahsinul amal, annoba takan sa a kyautata aiki. Mafiya yawa a kwanakin nan zamu ga ayyukan mutane ya gyaru, ko ba don Allah ba. Mutane da dama suna kaffa da sabon Allah. Zaka ga gidajen karuwai an rufe su, gidajen giya an rufe su, gidajen rawa an rufe su, gidajen fasikanci an rufe, dukkan wasu al'amura an rufe su. Na uku, wal yaqza min al-ghafla, annoba takan sa mutane su farka daga gafala da suka yi, don da mun gafala da yawa. Yanzu zuwan annoba na ta sa mutane da yawa sun farka, kowa ya tunaninsa shine yaya za a yi ya tsira, amma ba a tunanin wasu al'amura, kuma sabon Allah ya rabu kamar yadda na faɗa a baya. Na hudu yake cewa wa tazawwud lirihla, annoba idan ta zo takan sa mutane su rika guzuri don tafiya. Yanzu sai kaga mutane ce maka ni damuwa na dai kawai Allah ta'ala ya sa a cika da imani, in za mu ga bayan tafi kenan ba za mu gani ba, Allah ya sa mu cika da imani. To ita annoba takan sa a yi guzuri. Yana za ga ayyukan alheri na wasu yana karuwa, wani ya bada biliyan kaza, wani ya bada miliyan kaza, wani ya bada gudumawan kaza, duka waɗannan iya daga cikin alkhairan da sai ga ana ta ayyuka da alkhairi. Na biyar shine hadithin Bukhari, hadithi da ya zo a 2379, wanda yake bayyana cewa an tambayi manzo Allah akan at-ta'un, yake cewa azabun ne da Allah ta'ala ya ba'athu ala man yasha min ibadihi, da Allah yake tura akan wanda ya so daga bayansa. Sai ce wannan azaba din idan ya tura akan waɗanda suke masu imani yana zama kafara ne na zunubansu. Na shida kuma hadisin ya bayyana cewa ma min abdin yaqa fi ta'un fayamkuthu fi baladihi sabir yahtasibu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithl ajri shahid. Mutum ya zauna a garin sa ya hakuri yana da yakinin ba abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara, zai samu ladan shahidi. So kaga annoba dalilin ta wasu kan zama shuhada, su yi shahada a wurin Allah, wanda suke rayuwa su a kankare musu zunubansu. Idan muka duba waɗannan zamu ga ashe fa'idodi ne da falala na annoba, kamar yadda Ibn Hajar rahmatullahi alayhi cikin Badlul Ma'un fi Fadl at-Ta'un, littafi ne da ya kai shafi 444 in mun tara da fikiras nasa da sauransu. Yana nan online, mutum zai iya downloading ɗinsa ya karanta, iya da matukar muhimmanci. Allah ta'ala ya sa dukkan jaraba da ke cikin annoban nan mu yi nasara a kanta, ya kankare mana zunubanmu, kuma duk falala Allah ta'ala ya mana tarayya a ciki, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi, tawakkali gare shi da yin haƙuri zuwa gare shi da kyautata ibada. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.